shirin yin wasa ba bai zo da shirin yin wargi ba alaikum sunana barno ku zo yaya na yan barno ku kare yoki shin barno ku dafa wa gwamnan barno ku rufe sa ya sakar kwino ku ba shadan kai yan barno ya zo da shirin aiki barno cikin watan Nuwamban shekarar 2024 gwamna Babagana Umar Azulum ya fara tafiyar da al'amuran shi ne a birnin tarayyar Najeriya inda ya halarci taron hukumar masana ilimin noma ta ƙasa a karo na 24 da ya gudana a ofishin kungiyar injiniyoyi ta ƙasa wato NSE da yake jawabi a wajen taron gwamna Azulum ya fara shawarar kwaikwayon salon ƙasar China a fannin shugabanci ga ƙasar Najeriya ya kuma bayyana mabambantan hanyoyin da za a bi wajen zaben shugabanci ga ƙasar ta Najeriya domin isa ga kyakkyawar makoma gwamna Azulum ya bayyana cewa lalle idan aka yi haka ƙasar to babu shakka Najeriya za ta amfana da wannan irin tsarin shugabanci na ƙasar China Farfesa Babagana Umar Azulum ya ƙara da cewa ba jagorori bane kaɗai matsalar Najeriya hatta ma mabiya suna da nasu gudunmawa wajen taɓarɓarewar ƙasar inda ya ce babu makawa jagora da mabi su zamo na ƙwarai ta hakan ne za a warware matsalolin ƙasar baki ɗaya da yake magana a fannin noma kuwa gwamna Azulum ya bayyana muhimmancin kayayyakin fasaha na zamani wajen bunƙasa harkar noman ta yadda za a samar da wadataccen abinci in aka ba wa kayayyakin fasahar muhimmanci ga wannan fanni na noma a cikin watan Nuwamban ne gwamna Babagana Umar Azulum ya karbi bakuncin tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari a yayin da ya ziyarci birnin Maiduguri domin jajantawa game da ambaliyar ruwan da ta afku a watan Satumbar da ya gabata tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari gwamna Azulum ya tarbe shi ne a filin saukar jirgi na kasa da kasa dake cikin birnin Maiduguri inda suka ziyarci fadar mai martaba Shehun Barno domin jaje ga al'amarin ambaliyar ruwan A lokacin da ambaliyar ruwan ta afku tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari ya kasance baya a cikin kasar domin hakan ne ya turo wakilai da kuma tallafin naira miliyan 20 daga bisani ne ya ziyarci jihar domin ganin ya jajantawa al'umma da ma jagorori baki daya I'm very happy to be here I was away outside the country but I'm very pleased both the governor and his majesty ganin yadda gwamna da mai martaba suka amshi sakonnin da na aiko na jaji yanzu haka ina cikin jin dadi cewa na zo da kaina dan ganin ku da kuma sake muku jaji a yayin da suka yi jawabin nuna jin dadi ga ziyarar tsohon shugaban kasan gwamna Babagana Umar Azulum da mai martaba Shehun Barno sun yi matukar yabawa tsohon shugaban kasan tare da godiya bisa irin wannan nuna karamci during your tenure your excellency you establish A lokacin mulkin ka mai girma ka kafa tashar samar da wutar lantarki ta gas wacce muke amfani da ita har yanzu da ba dan haka ba jihar Borno tana cikin duhu bugu da ƙari ka kafa hukumar Raya Arewa maso gabas wato North East Development Commission tun kafar jihar Borno zuwa yau babu Federal Polytechnic ko Federal College of Education amma a ƙarƙashin shugabancin ka duk an kafa su In fact the people of Maiduguri has seen a very severe disaster as over 80% fiye da kashi 80 na wannan babban birnin na Maiduguri sun shiga ambaliya kuma mutane sun sha wahala sosai nagode kwarai da damuwarka duk da cewa baka cikin wannan kasa ka aiko da sako da kuma kiran waya game da wannan dan haka ina matukar godiya da kai mana jaje dangane da abin da ya faru da mu tare da turo da tawaga ta musamman A cikin watan Nuwamba ne gwamna Babagana Umar Azulum ya jaddada alƙawarin ragamar gwamnatin shi kan tallafawa kananan masana'antu a fadin jihar domin farfado da tattalin arziki na fadin jihar baki daya. Gwamna Babagana Umar Azulum ya bayyana hakan ne a yayin da ya ziyarci kamfanin Kofla, kamfanin da ke aikin shinkafa a cikin birnin Maiduguri. Inda gwamna Azulum ya bayyana yadda yake matukar so ya ga kananan masana'antu sun ingata domin cigaban al'ummar jihar Borno baki daya da kuma ganin an samar da ayyukan yi nan take yayi umarni ga ma'aikatar harkokin kasuwanci da tazarta da kamfanin domin shawo kan matsalolin shi ta yadda gwamnatin za ta tallafa
Haka zalika gwamna Zulum yayi umarni ga ma'aikatar noma ta bada shinkafa ga wannan kamfani na Kofflad domin a sarrafa tsab. Kana yayi kira ga kamfanin da yayi taka tsantsan wajen ganin an samu kwakkwaban ci gaba da kuma bunƙasa tattalin arziki jihar ta Borno. A cikin watan Nuwamba ne gwamna Babagana Umar Zulum ya bayyana alƙawarin shi na sake farfaɗo da tattalin arzikin jihar Borno ta hanyar haɗa ƙarfi da ƙasar Chadi domin kai ga ci a fannin na haɓaka tattalin arziki. Farfesa Babagana Umar Zulum ya bayyana hakan ne a yayin da ya karɓi baƙuncin togar ƙasar Chadin wanda Janar Abdulkarim Idris Deby Itno ya jagoranta, wanda suka zo domin jajantawa game da ambaliyar ruwan da ta afku a cikin birnin Maiduguri da kewaye. Gwamna Zulum ya ƙara da bayyana ƙudurin shi na haɗuwa da shugaban ƙasar Chadin wato Muhammad Idris Deby domin tattauna batun tattalin arzikin yankin baki ɗaya. We work together to see how we shall make transportation of goods and services easy. Nan ba da jimawa ba, zan kai ziyara Chadi don tattaunawa kan batutuwan da suka shafi moriyar juna, musamman maido da sufuri tarwa tsakanin garin Faga da Chadi don bunƙasa kasuwanci. Zan yi aiki tare da ƙungiyoyin kasuwanci a Chadi da arewa maso gabashin Najeriya don ƙarfafa haɗin kan tattalin arzikin tsakanin ƙasashen biyu. Gwamna Babagana Umar Zulum ya yi matuƙar yabawa shugaban ƙasar Chadi Muhammad Idris Deby bisa ƙoƙarin shi musamman wajen yaƙi da ta'addanci. Kana ya jajanta ya kuma gabatar da ta'aziyya ga shugaban ƙasar bisa jami'an tsaron shi da suka arasu a fagen daga. Hakanan dai shi ma shugaban togar wakilcin ƙasar Chadin Janar Abdulkarim Idris Deby Itno a madadin ƙasar Chadi ya gabatar da jaje bisa ambaliyar ruwan da ya yi sanadiyar rushewar gidaje da kuma asarar rayuka a jihar Borno, da kuma ayyana al'ummar jihar Borno da na Chadi a matsayin abu ɗaya. A cikin watan Nuwamba ne gwamna Babagana Umar Zulum ya ziyarci ofishin sabon shugaban bankin duniya na ƙasa wato Dr. Diami Diop a garin Abuja, inda ya nemi faɗaɗa alaƙa da kuma ƙarfafa haɗaka da bankin na duniya wajen sauƙaƙe al'amuran rayuwa a faɗin jihar ta Borno. Farfesa Babagana Umar Zulum ya jaddada muhimmancin tallafawar bankin na duniya a fannonin ilimi da kiwon lafiya da noma da raya harkokin kiwon dabbobin gida da dai sauransu. A yayin da yake jawabi shugaban na bankin duniya a ƙasar wato Dr. Diami Diop ya yi alƙawarin ci gaba da ƙawance da jihar ta Borno wajen ganin sake ƙoƙari domin kai ga ci aikin na MCRP wanda shine mafifici kan zartar da ayyuka na bankin duniya. A cikin watan Nuwamba ne gwamna Babagana Umar Zulum ya gabatar da ziyarce-ziyarce ga ƙananan hukumomi guda hudu a jihar Borno. Ƙananan hukumomin da suka hada da Askira Uba, Dambuwa, Chibok da kuma Goza a kudancin na jihar Borno, inda ya kaddamar da ayyukan da ya yi wa al'ummar yankin domin ganin kowa ya samu rayuwa mai ingaci. Mun ji koken-koken ku kuma zamu ba magana gaba ɗaya da insha Allah Faris ma ka wannan zamu yi maka shi. Shi ma kafin birnin garin zan ba da kwatanta. Excellency, saboda kan gawa mana komai ya excellency. Abinda ya kamata uba ya wa ɗansa kai mana ya excellency. Gashi nan a fili ana da shi. Duk wanda ya shiga uba yau ya tabbata cewa uba ya zama city. Mai number na Zulum bai ga zama ba. Gwamna Babagana Umar Zulum ya duba aikin ginin makarantar Central Primary da kuma na karamar makarantar Secondary, inda za a sake sauya ta domin ta dauke mutane da dama. A yayin da ya ziyarci babbar kwalejin Islamiyyar yankin, gwamna Babagana Umar Zulum ya yi umarni da a tona mashayar ruwa a kwalejin ta Islamiyyar. Haka zalika gwamna Zulum ya ziyarci babban asibiti na garin Uba domin dubawa da ganin abubuwan da suke bukata, inda ya duba yiwuwar sake ginin asibitin. Kana ya yi umarni da daukar likitocin kiwon lafiya hudu aiki da kuma bunƙasa hidimar ayyukan asibitin domin inganta kiwon lafiya. Sannan ya ziyarci makarantar sakandaren gwamnati da ke Uba da kuma sabon extension.
A cikin garin Askira, Gwamna Babakana Umar Azulun ya ziyarci Sarkin Askira Mai Abdullahi Ibn Muhammad Askira ma a fadar shi, inda Sarkin Askira yayi matukar yabawa ga Gwamna Babakana Umar Azulun bisa tallafawar da yake yi ma yankin na Askira, da kuma nemi Gwamna Zulum da ya kara musu tituna da makarantu da samar da ingantaccen tsaro a yankin Gulde da Gohi. A tabbatar maka insha Allah za mu yi kokari abinda za mu yi amfani. Matsayin ga nan Askira muna alfahari da kai, wanda kuma muna ga ko mutane kusa ba su kai mu alfahari da kai. A ƙaramar hukumar Dambuwa, Farfesa Babakana Umar Azulum ya ƙaddamar da babbar kwalejin Islamiyya a Tulomari da ƙaramar makarantar sakandare a Garjan domin magance musu matsalar yawan yara da ba sa a makaranta. Gwamna Babakana Umar Azulum ya yi bayanin cewa hidimar gine-ginen Islamiyyun dai domin gyara tsari ne wajen tafiya a zamanance. Makarantun nan muna ce High Islamic Colleges, wannan ba wani abu ba ne. Yara mu da yawa ba su shiga makaranta ba, ko suna makaranta don saboda wannan masifa na Boko Haram sun girma sun kashe kara 14-15 ba su samu shiga makaranta ba. So wannan makarantun nan zai dauke su a yi musu horo yadda a cikin shekara daya za su samu ilimi. Abinda muka yi niyya shi ne yara su tabbatar za su yi rubutu, za su yi karatu na Boko da na Muhammadiyya, da kuma su samu abinda ana ce a Turanci tarbiya, moral education, tarbiya mai kyau. To shine za a yi karatu Islamiyya da kuma na Boko a cikin. Hakanan Gwamna Babakana Umar Azulum ya duba babban asibitin da ake kan ginawa a Dambuwa, inda ya gamsu da yanayin ingancin aikin, ya kuma ya kira ga ɗan kwangilar da ya tabbata cewa an kammala aikin a kan lokaci ba tare da jayayya ba. Don saboda mu tabbatar cewa alƙawarin da muka ɗauka wa jama'a mun cika, musamman wannan garin a cikin garuruwan da Borno State musifan Boko Haram ya same su, Dambuwa yana cikin su sosai. Suna ba su da asibiti. Asibitin da suke da shi ya lala, an kone shi mun gyara, amma har yanzu a cikin asibitin akwai IDP sun zanna a cikin, kuma karamin asibiti ne. Shi ya sa mun gina wannan asibitin don saboda mutane su samu da ganin likita kuma su samu lafiya. Kana Gwamna Zulum ya umarni da sauya fuskar makarantar firamare da ƙaramar sakandare da sakandaren fasaha ta mata a cikin Dambuwa. Haka zalika, Gwamna Zulum ya amince da kafa cibiyar koyon na'ura da babbar kwalejin Islamiyya a ƙaramar hukumar Chibok. Chibok, mun yi kokarinmu a cikin shekara mai gudun nan, kowa ya sani, amma insha Allah ga commissioner works yana nan, kafin damuna duk abin da ya fara za mu gama aikin. A ƙaramar hukumar Goza, inda ya yi umarni da a dawo da kimanin ma'aikatan kiwon lafiya 23 da ya dakatar lokacin da ya je a garin ya tadda ba sa a bakin aikinsu. Gwamna Babakana Umar Azulum ya sake yin umarni da ɗauki likitocin kiwon lafiya 4 da ma'aikatan jinya 10 domin ingata kiwon lafiya a yankin, da kuma ya gargaɗi ga dukkanin ma'aikatan cewa su tsaya ka'in da na'in a bakin aikinsu. Kana Gwamna Babakana Umar Azulum ya duba aikin gidan bargaza duwatsu da ake kan ginawa na Fulka, wanda in aka kammala shi zai iya samar da kimanin ton 300 a awa ɗaya tak, inda Gwamna Babakana Umar Azulum ya bayyana cewa wannan aikin ginin bargaza dutse na Fulka idan aka kammala shi zai sauƙaƙe aikin tituna a fadin jihar ta Borno baki ɗaya. Daga cikin wuraren da Gwamna Zulum ya ziyarta akwai curarun gidaje kimanin 500 domin maida in hijira a Awalabi a ƙaramar hukumar Goza, da kuma wuri na musamman da aka ƙayyade wanda za a gina babbar kwalejin Islamiyya a garin Bama bisa ƙoƙarin gwamnatin wajen bunƙasa harkokin ilimi a faɗin jihar Borno. A cikin watan Nuwamba ne Gwamna Babakana Umar Azulum ya jaddada alƙawarin ragamar gwamnatin shi na maganin tushen ta'addanci ta hanyar samar da ingantaccen ilimi ga al'ummar jihar baki ɗaya.
a yayin da yake jawabi a gagarumin taron da aka gudanar kan gyaran sha'anin tsangaya a dakin taro na sakatariyar Musa Usman dake cikin birnin Maiduguri ya jaddada irin kokarin ragamar gwamnatin shi ta yadda ta samar da hukumar tsangaya domin kawo sauyi a harkokin na tsangaya a fadin jihar ta hanyar wayar da kai da kuma yaki da koyar da mummunar akida a cikin hidimar koyarwa a fannin ilimin addinin musulunci da na zamani a ya kuri malamai a zanna kwana biyu wannan a tattauna sosai me masalan ya zamu ya murege bara a tituna a fadi gaskiya muji mu muna da laifi zamu gyara malamai ma su gyara iyaye ma su gyara Kwamna Babagana Umar Azulum ya jaddada cewa bisa kokarin rage matsalolin da ke da alaka da ilimin almajirci hakan ne sa aka kafa hukumar tsangayar ta jihar Borno ta kuma samar da matafiya daya ga dukkanin makarantun islamiyu da kwalejojin islamiyu da ake ci gaba da ginawa a fadin jihar domin yara almajirai su samu kaiwa ga cikakkiyar kulawa da makoyo don ci gaban rayuwa da samun damar ayyukan yi haka zalika a wajen taron masu jawabi daga sassa daban-daban suka gudanar da nasu shawarwari da kuma jaddada buƙatuwar sauya tsarin almajirci da ma rayuwar almajirai a fadin jihar Borno A cikin watan Nuwamba ne gwamna Babagana Umar Azulum ya samu shaidar karramawa bisa muwazabar shi inda ya karbi wannan karramawa daga kungiyar harkokin muhalli ta ƙasa a gagarumin taron ta na ƙasa na shekarar 2024 da ya gudana a garin Abuja wannan shaidar karramawa da ta kasance ta abokantaka karo na biyar da aka bawa gwamna Azulum kenan shekaru biyar da suka gabata kungiyar injiniyoyi ta ƙasa hukumar injiniyoyin noma ta ƙasa kumar fasalin gine-gine da dai sauransu sun bawa gwamna Zulum shaidar karramawa bisa himmar shi a cikin watan Nuwamba ne ministan harkokin jiragen sama wato Festus Keyamo ya ziyarci birnin Maiduguri game da hidimar filin saukar jirgi na Muhammadu Buhari dake cikin birnin Maiduguri yayin da yake shirin fara aiki a matsayin na ƙasa da ƙasa Ministan da kuma tawagar shi daga mabambantan hukumomi da ke da alaka da ma'aikatar ta harkokin jiragen sama, gwamna Babagana Umar Azulum ya karbi bakuncinsu ne a cikin birnin Maiduguri domin gudanar da abin da ya kawo su na harkar filin saukar jiragen sama. A yayin ziyarar ministan da tawagar shi sun gana da gwamna Babagana Umar Azulum daga bisani suka zartar da manema labarai game da ganawar tasu. This will often disturb opportunities for us in terms of economic growth. Wannan dama ta bunƙasar tattalin arziki gare mu. Ina so a madadin gwamnati da al'ummar jihar Borno na miƙa godiya ta musamman ga shugaban ƙasa da shugaban ƙasa da ma'aikata. Kuma insha Allah za mu bayar da goyon baya da ya dace don ganin shugaban ƙasa ya yi nasara. If you look at the five international airports we have, all the regions are covered. Southeast you have Enugu Airport. Idan ka dubi filayen jirgin sama na duniya guda biyar da muke da su duk yankunan suna da su a kudu maso gabas akwai filin jirgin sama na Enugu a kudu maso kudu akwai Port Harcourt Airport kudu maso yamma akwai Lagos Airport arewa ta tsakiya akwai Abuja Airport sannan arewa maso yamma akwai Kano Airport to ina filin jirgin sama na duniya a arewa maso gabas a matsayin gwamnati shugaban ƙasa ya dauki rantsuwar yin adalci ga kowa da kowa kuma wannan na daga cikin ribar demokradiyya da ya ga dacewar kawo wa arewa maso gabas da samu filin jirgin sama na duniya mai kyau kuma babu wuri mafi dacewa da za a kafa wannan sai a filin jirgin sama na Maiduguri Kazalika a cikin watan Nuwamba ne gwamna Babagana Umar Azulum ya karbi takardun shawarwarin da aka tattara a taron da ya gudana kan gyaran sha'anin hukumar tsangaya ta jihar Borno Gwamna Babagana Umar Azulum ya yi matukar yabawa hukumar tsangayar bisa kokarinta da kuma tsayin da kanta a fannin gyaran sha'anin tsangaya a fadin jihar ta Borno baki daya. A yayin jawabin shi shugaban hukumar ta tsangaya Khalifa Ahmad Aliyu Abdulfatihi ya bayyana cewa sun ziyarci gidan gwamnatin ne domin gabatar da shawarwarin da aka tattara ya kuma yi godiya ga gwamna Babagana Umar Azulum tare da yabawa bisa kokarin shi wajen ganin harkokin tsangaya da jin daɗin almajiri ya bunƙasa a fadin jihar Borno. Joy itself celebrates structure.
A cikin watan Nuwamba ne gwamna Babagana Umar Azulun ya amince da karawa likitocin kiwon lafiya na jihar albashin su ta yadda zai yi daidai da na likitocin gwamnatin tarayya. Gwamnan Zulum ya sanar da amincewar ne a yayin gagarumin taron majalisar harkokin kiwon lafiya karo na 65 da ya gudana a cikin birnin Maiduguri a ɗakin taro na Muhammad Indumi dake cikin jami'ar Maiduguri. Farfesa Babagana Umar Azulun ya ba da umarnin cewa zartar da fara biyan zai soma ne a farkon watan Disambar shekarar 2024 da kuma tunawa al'umma irin hidimar da ya yi na biyan alawus ɗin likitoci na kuɗi kimanin naira miliyan 300 da ƙarin miliyan 100 domin a bawa ma'aikatan kiwon lafiya na asalin jihar da ke cibiyoyi daban-daban. A cikin kasafinmu na baya-bayan nan mun fifita gyaran cibiyoyin kiwon lafiya, ƙara samun damar kiwon lafiyar uwa da jarirai, da kuma ware kuɗi don muhimman shirye-shiryen kula da cututtuka. A yayin da yake jawabi a wajen taron, ministan harkokin kiwon lafiya Farfesa Ali Fati ya jaddada buƙatuwar ƙarfafa alaƙa domin a kai ga cimma matsaya a harkar kiwon lafiya nan da shekarar 2030. His administration has worked diligently. Gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu ta mayar da hankali kan farfado da bangaren kiwon lafiya ta hanyar fifita horo da sake horarwa, gyaran abubuwan more rayuwa da kuma kula da lafiyar uwa. Hakanan gwamna Babagana Umar Azulum ya amince da cire kuɗi naira miliyan 465 domin a gina babban asibitin shi a Azare dake karamar hukumar Haul. Hakan ya faru ne a yayin da gwamna Babagana Umar Azulum ya karbi bakuncin tawagar accreditation daga ma'aikatar kiwon lafiya shugaban sashen hidimar asibitoci Dr. Jimo Osaluddin ya jagoranta zuwa gidan gwamnati dake cikin birnin Maiduguri. Gwamna Babagana Umar Azulum ya bayyana cewa idan aka kammala aikin asibitin babu shakka zai magance matsalolin da ake fuskanta a fannin na asibitin kashin a yankin arewa maso gabashin Najeriya, ya kuma ƙara da cewa ragamar shi ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen ganin ta cika burin al'ummarta na mafarkin akan wannan asibitin. Gwamnatin jiha na iya tallafa muku wajen ganin an cimma burin kafa asibitin ƙasa na ƙwararrun kashi. Gwamnatin tarayya na iya mallakar asibitin, amma waɗanda za su fi amfana su ne mutanen jihar Borno. A yayin da yake zartar da gwamna Babagana Umar Azulun, Dr. Jimo Osaluddin ya bayyana cewa wannan ziyara dai sun yi ta ne domin isuwa ga ƙayyadaddan wurin da za a kafa wannan gagarumin asibiti na ƙashi a Azare Haul da ke jihar Borno, bayan amincewar shugaban ƙasa Tinubu, sannan kuma ya yi matuƙar yabawa gwamna Babagana Umar Azulun bisa tsarin shugabancin shi. Hakanan a cikin watan Nuwamba ne gwamna Babagana Umar Azulun ya ba da shawara kan samar da kyakkyawan sauyi a harkokin ilimi na faɗin jihar, musamman ma na manyan makarantu, domin cike rarar da ke tsakanin makarantu da kamfanoni wajen aiki a aikace ta yadda ɗalibai za su zamo masu ilimin fannin aikinsu kamar yadda ƙasar ke buƙata. Gwamna Babagana Umar Azulun ya gabatar da shawaran ne a yayin da shugaban asusun bada rancen karatun Najeriya Akin Tunde Sauya ya ziyarce shi a cikin birnin Maiduguri, ya kuma yi kira da ya yi kokari wajen zartar da tsarin da zai bawa ɗalibai damar dogaro da kansu ba tare da sun dogara ga aikin da ke da iyaka ba. Gwamna Babagana Umar Azulun ya yaba wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu bisa samar da gidauniyar Tanel Phone, ya kuma ƙara da jaddadawa gidauniyar da ta yi kokari wajen samar da tsarin koyawa ɗalibai sana'o'i domin su zamo masu dogaro da kai. Kana gwamna Babagana Umar Azulun ya yi alƙawarin cewa zai wayar da kan shugabannin ƙananan hukumomi da sarakunan gargajiya game da harkar tsarin da zai tallafa wajen koyar da ɗalibai sana'o'i. A yayin da yake jawabi, shugaban gidauniyar Daniel Phone Akin Tunde Sauya ya bayyana cewa asusun tallafin karatun Daniel Phone an ƙirƙire shi ne a matsayin wata gidauniya da za ta jagoranci al'amarin waɗanda karatu ke gagarar su sakamakon gamuwa da matsalolin kuɗi, wanda shi wannan tallafi na bashin karatu babu kuɗin ruwa a cikin shi, kuma za a riƙa biya ne da kashi 10% na albashin mai shi bayan ya samu aikin yi. A cikin watan Nuwamba ne gwamna Babagana Umar Azulun ya ziyarci gamborin Gala domin jajantawa al'ummar yankin bisa iftila'in ambaliyar ruwa da ya addabe su, tare da kimanta irin asarorin da aka yi domin yin mayuwa game da hakan. Hakanan kuma ya raba kimanin motoci 100 na kayayyakin abinci bisa kokarin rage masu tsananin rayuwa, da kuma ba su tabbacin cewa gwamnatin shi za ta yi kokari domin sama musu mafita game da ambaliyar da ke addaban su akai-akai. Dalilin da ya sa muka zauna wannan garin shine
mu jajjama mutanen garin nan don saboda abin da ya same su wannan garin kamar wata hudu ba wanda zai shiga nan garin da moto abinci buhu daya ba za ka ka kawo ba don saboda hanya ta yanke ambaliyan ruwa to muka kawo mun kawo abinci truck dari mu ba mutanen nan garin kawai daya don saboda su samu su ci abinci wasu yi noma ba kuma wanda sun yi noma ma mun samu ambaliya bayan haka kuma giya ki sun zo sun ci wannan abincin su so insha Allah gwamnati yana kokari don tabbatar cewa mun bude hanyar noman rani mu wa mutanen nan wajen a cikin watan Nuwamba ne kuma Babagana Umar Azulum ya kaddamar da Isa Garba Halidu da kuma Lawan Dalorima a matsayin kwamishinoni na ma'aikatar kuɗi da ma'aikatar sake gine-gine da maidan hijira muhallan su bayan amincewar zauren majalisar jihar da nazartarwa Gwamna Babagana Umar Azulum ya yi kira ga togar gwamnatin shi cewa dauki hankali kan dogaro da kasafin gwamnatin tarayya ta hanyar kirkire-kirkire. Hakanan Gwamna Babagana Umar Azulum ya sanar da kirkirar ma'aikatar raya harkokin kiwon dabbobin gida a jihar Borno da kuma ayyana mataimakin shi Umar Usman Kadafur da ya kasance mai kulawa da al'amuran ma'aikatar. Za mu iya samun kuɗi mai yawa daga kiwo, ba za mu yi sakaci ba. Masayar dabbobi masu haihuwa kuma mu zuba jari a cikin samar da madara. Kasuwa tana nan a shirye. Za mu fara duban zuba jari a cikin kiwon kifi nan take. Akwai kuɗi a kasuwancin kifi. Muna da faffadar damar noma. Farfesa Babagana Umar Azulum ya karkare ayyukan shi na watan Nuwamba ne a karɓar bakuncin ministan cin kai wato Farfesa Nentawe Goshe a gidan gwamnati da ke cikin birnin Maiduguri. Wanda ziyarar da ministan ya kawo ta yi sanadin karfafa alakar ma'aikatar da gwamnatin jihar ta Borno. Wannan Babagana Umar Azulum ya jaddada bukatuwar kai gaci a fannin agaji musamman mai da ɗan gudun hijira muhallan su da kuma karfafa su da ayyukan yi. Ɗan gudun hijira sun yi zaman da ya wuce kima a sansanoni. Hakan baya da ɗorewa muna son su fita su fara neman na kansu. Duk da cewa ƙungiyoyin Majalisar Ɗinkin Duniya da NGOs sun yi aiki mai kyau. Gwamnan bar nazalin bai ga zama ba.